musulmai aka kashe mana a nan Jos san mutum 30. Amma bari ku gane wayansu. Dan Allah kun ga bidiyon lokacin da ake daddatsa waɗannan musulmi, kun ga bidiyon? Bidiyon kaɗai da yake yawo shine wanda aka yi jana'izar su aka je ana sa su a ina? A rami. Ba sa bidiyo idan sun kashe naku, amma ku ne 'yan tamola. Don me yasa ba za ku aika ta lahira a watsi a rasa wanda ya aikin ba? Sai kun ɗauka kun nuna wa duniya. Su don me yasa in za su kashe naku sai su switching ɗin wayoyinsu. Ba za su ɗau abin su nuna wa duniya ba, saboda sun san siyasar duniya. Amma yanzu wannan bidiyon wallahi in kai wasa yanzu haka yana Ingila, in kai wasa yanzu haka yana Amerika, in kai wasa yanzu yana ana amfani da shi ana cewa musulmai suna kashe waɗanda ba musulmi ba. Ba ku san siyasar duniyar ku ba. We have to very very careful. Mu ba gidadawa ba ne wallahi. Muna da ilimi, muna da sanin ya kamata. Me dalilin da zai sa kuna irin wannan abu? Muna matsayinmu na musulmi, mu zama wayayyu, mu zama masu sanin ya kamata, mu ɗauki tsari na yadda ake yaƙar mu. ‘Yan siyasar mu don me ba za ku yaƙe su da siyasar ba, suna yaƙar mu da siyasa? Don me yasa ba za ku yaƙe su a ofisoshin gwamnati ba, suna yaƙar mu a ofisoshin mu na gwamnati, kuma tare da mu da su ake aiki. Amma mu ba abin da muka iya sai fauda, sai fauda. Yana da kyau al'ummar mu ta higa taitayinta, ta san wanne irin zamani take ciki, ta san wanne irin yanayi take ciki, ta ɗauki mataki na ilimi da sanin ya kamata, ba mataki na hayaniya ba.